mata na kina zuwa ki kawo shine ce bari na kawo sara su fita da yake a kwana biyu ga gidan ne normal ai Allah sai kin ka ga ku taka mota ki zo ki ci arziki wallahi ki zo ki ci arziki ga motar Allah za a yi ita Allah me gidan gani na bashi ta wallahi abin nake so ki gane kake gani kaza kaza ki zala nan so wallahi ki gane wallahi sai ya za a yi a kwana biyu amma me sunan mutuniyar Farida babban suna Faridatu zo gani kin ga na da miki waka mai daɗi ko haka idan muka zanna wallahi normally ne idan muka abun ga assalamu alaikum kai ya akai ne kai wannan ba mai gadin gidanmu bane kika tsare me ya kashi nan no gadin gidanmu ne wannan ya akai ne ka zo na kuma baka ai na dan zo wurin ka ne an ce dan kana dan kwaliji na shi zan zo wurin ka ai na wuni ai wa za goje bane ai wani lokaci ina dan ta hayyaci na ne raba ni da su dala kan